21 ga watan Ramadan shekara 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 18 kenan ga watan 7 shekara 2014 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, wanda a yau ranakun Juma'a muke gabatar da karanta tambayoyin da kuka rubuto, sannan kuma mu bada amsar su daidai gwargwado. Kafin mu fara amsa tambayoyi, akwai wato kwantai da ake bin mu bashi na bayani akan hada sallah sakamakon ruwan sama da yanzu hakan nan ma ake yi. Muna da bukatar sanin wasu hukunce-hukunce a kai, don haka sai ya zama shine tambayar farko. Yaya ake hada sallah, kuma menene yake jawowa a iya hada sallah, sannan kuma menene malamai suka ce dangane da wannan. Abu na farko ku sani da cewa hada sallah guda biyu a lokaci guda ba shine asali ba. Asali a shari'a shine kowace sallah a yi ta akan lokacinta. Bukata ko dalili shi zai iya canzawa a yi sallah ba akan lokacinta ba. Wannan shine wato abinda ayar da muka karanta, wanda a sanadiyar ta zamu yi wannan bayani take nunawa, da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah madaukakin sarki ya farlanta kowace sallah akan lokacinta, kuma Allah ya yi bayanin lokacin ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka asali hada sallah ba shine asali ba. Asali shine ayi sallah akan kowace sallah akan lokacinta. To bukata tana iya sa a hada sallah a wuri guda. Mecece wannan bukatar? Shine malamai suka ce za su iya kaiwa har abubuwa guda 7. Wasu daga cikinsu an yi ittifaki, waɗansu kuma an yi saɓani. Abu na farko da ake iya haɗa sallah saboda shi shine idan an je aikin hajji ranar arfa, ranar 9 ga wata, idan aka tafi filin arfa, kafin a fara addu'o'i da kuma a shagaltu da ayyukan arfa, to akan haɗa sallar azahar da la'asar a yi jam'u taqdim. Sai a matso da la'asar ta zo lokacin azahar, sai a yi su a farkon azahar, sai a shiga filin arfa a yi ta addu'o'i, sai ya zama baka tunanin akwai sallah a kanka. An fahimta? Sannan abu na biyu shine muzdalifa, shine bayan an yi da sallar azahar da la'asar nan da aka hada arfa, an gama yunin filin arfa, an tashi daga filin arfa bayan faduwar rana, an wuce muzdalifa inda za a kwana. To in aka tsaya a muzdalifa, a wurin da zaka kwana, da bayan rana ta faɗi a arfa ba za ka yi sallar magariba ba, kana tafiya a hanya ma ba za ka yi magariba ba, isha ta yi ma ba za ka yi ta ba, har sai ka isa muzdalifa. Lokacin matukar ba zai yi nisa sosai har ya wuce tsakiyar dare ba, in dai ka zo ka tsaya, ka zo filin muzdalifa, sai ka haɗa magariba da isha. Nan kuma sai ka yi jam'u ta'khir, sai ka ɗauko magariba da baka yi ba, sai ka matso da ita cikin lokacin isha, sai ka haɗa duka biyu, sai ka yi, za ka yi jam'i kuma za ka yi kasaru, kamar yadda ɗazu a sallar azhar da la'asar shi ma ka yi jam'i kuma ka yi kasaru. An fahimci wannan? Wannan shine hali na biyu. Hali na uku da ake iya haɗa sallah a lokaci guda shine tafiya. Wannan kuma mun yi bayani a kansa ko? Idan mutum yana halin tafiya, to zai iya tsayawa a farkon lokacin azahar, sai ya yi azahar da la'asar, sai ya ci gaba da tafiya, ya yi kasaru kuma ya haɗa su lokaci guda. Yana iya haka kuma tsakanin magariba da isha, amma ba a yin haka tsakanin azahar da asuba, kamar yadda ba a yi tsakanin isha da asuba. An fahimta? Abu na uku shine in ana ruwan sama. Idan ana ruwan sama, to shi ma ya halatta a haɗa salloli guda biyu. Abu na hudu shine idan mutum yana ciwo bai da lafiya, ta yanda yin alola yana bashi wahala, ko sai an ɗaga sai an kwantar, ko saboda yana da ciwon kuna, ta yanda in ya zo yin alola taɓa wurin ma masifa ne, ko kuma yana da wata cuta wadda tashi ko taɓa ruwa wahala ce gare shi, don haka sai ya haɗa azahar da la'asar ɗinsa, ya haɗa magariba da ishan, sai yi su a lokaci guda. Abu na 5 shine macen da take jinin istihada, shine kowace tana jinin cuta, ba jinin haila ba. Jinin haila ya ɗauke sai jini ya zarce. Wannan jinin da ya zama na cuta, in ta ce koyaushe sai ta yi tsarki, sai ta sake alola, to wannan zai rika bata wahala. Don haka sai aka ce ya halatta in ta zo sai ta yi alolar sallar azahar da la'asar,
sai ta hada su ta yi jam'u suri a tsakanin su, ta bari kamar kamar karfe 3 sai ta yi azahar da la'asar a tare, ya wuce kenan. sai ta zo magariba sai ta dan matsa da ita sai ta yi su da isha gaba ɗaya, ya wuce kenan. an fahimta? sannan abu na guda nawa na zana? guda 6 na zana. to na 7 na ƙarshe shine wato dalilin al'uzur, dalilin uzuri. dalilin mene? uzuri. to da na ruwan sama da na faɗa da na uzuri ɗin nan suna bukatar ƙarin bayani, zan ɗan koma da baya. malamai gaba ɗaya in ka haɗa su duka, malaman fiqihu sun kasu kashi 3 ne a wajen haɗa sallah. akwai malaman da suka ce kwata-kwata a musulunci ba haɗa sallah wuri guda, ko dalilin tafiya, ko dalilin ruwan sama, ko dalilin uzuri, ko dalilin rashin lafiya, ko dalilin mai istihada, kowace dalili ba za ka haɗa sallah a wuri ɗaya ba, saboda Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta. sai dai abin da ya zama mutawatiri na hadisi wanda ya tabbata shine a arfa da kuma muzdalifa wanda muka yi bayani. wannan shine ra'ayin mazhabar hanafiya, wannan shine ra'ayin mazhabar imamu abu hanifa, cewa ba a haɗa sallah a wuri guda, kowace sallah a yi ta akan lokacinta. sai bangare na biyu su ne malaman da suka ce za a iya haɗa sallah ko babu dalili, haka kawai kowace sallah za ka iya haɗawa bunka. a zahar da la'asar kenan nake nufi, da kuma magariba da isha. wannan shine ra'ayin malaman shi'a imamiyya, su suna gani ko yaushe ko babu uzuri babu wani dalili za ka iya haɗa azhar da la'asar, za ka iya haɗa magariba da isha. kuma haka ake yi a tsakanin 'yan shi'a, sannan haka ake yanzu a iran. za a kira sallah guda ɗaya ne sai a yi azhar da la'asar, sannan a kira kuma a yi magariba da isha. wannan shine fahimtar malaman shi'a. sai kuma kashi na 3 shine malaman jumhur. jumhur shine mafi yawan malamai, suka ce za a iya hada sallah in akwai dalilin da zai sa a hada, wadda shari'a ta yarda da shi, wanda aka samo su daga hadisi ko kuma aka samo wato asalin su daga wurin magabata kamar tabi'ai a yanda suka fahimci fassarar hadisai. wannan shine masabar malikiya, shine masabar shafi'iya, shine masabar hanabila, shine masabar zahiriya, shine masabar da yawa daga cikin malamai tun na da kuma har yanzu, cewa akwai dalilan da za su iya sa a hada sallah, amma ba wai muɗalakan gaba ɗaya ba, sannan kuma sai inda dalili, amma dalilan suna iya zarce a ce ba dole sai a aikin hajji wajen arfa ko muzdalifa ba. to na zana muku arfa da muzdalifa, wannan an fahimta. na zana muku halin tafiya, wannan an fahimta ko? abin da ya rage shine marar lafiya, shi ma ina tsammani kun fahimta. ranar ma a karatu mun dan yi magana, wanda duk yake cikin halin rashin lafiya ba zai iya wato yin sallah yana bashi wahala, ko yin alola tana bashi wahala, to sai ya hada azhar da la'asar dinsa a lokaci guda, ya hada magariba da isha a lokaci guda, amma ba kasar zai yi ba inda yana zaman gida, sai dai ya yi su a raka'o'in su yadda suke, amma a lokaci guda zai yi su. in ya sallama magana ta kare. an fahimta? yanda zai yi shine sai ya yi kabbaran azhar, yana ida ita yi sallama, sai ya sake kabbaran la'asar, sai ya ida ita. in zai yi sallarsa a zaune sai ya yi sallarsa a zaune, yumi'u ima'an, sai ya rinka nuni da sujada da ruku'u. in ya zo ruku'u sai haka Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. in ya zo sujada sai ya yi irin haka, amma ya fi dukawa sama da na ruku'u, Allahu akbar, Allahu akbar. an fahimta? wannan shine yadda ake hada sallah ga marar lafiyan da ba zai iya yin sallah a tsaye ba. haka kuma mutumin da yake halin tafiya yana cikin mota ko jirgi, yadda ba zai samu damar yin sallah a tsaye ba, haka ake yin sallah. ba za ka dora goshinka ba akan kushin, ba za ka dora goshinka ba akan filo, ba za haka kawai za ka yi, amma sujadar ka tafi dukawa sama da ruku'unka. in kana cikin masu uzuri ka fara yin sallah, amma sai ka samu damar da za ka tashi daga baya, to sai ka tashi daga bayan. ko ka fara yi a tsaye daga baya ka ji ya gagara, sai ka zauna, duk ya halatta. ko kuma kana yi a zaune, amma kuma ka samu damar da za ka yi sujada da ruku'u, ai za ka samu damar yin sujada, amma tsayuwa ne ba za ka iya ba, to duk a tsayuwa ruku'u sai ka duka, amma in ka zo sujada sai ka yi asalin sujada. an fahimta jama'a? fattaqullaha mastata'tum, haka Allah ya ce. sai matsala ta gaba ita ce mutumin da yake wato sanadiyar mata wadda take istihada. shi ma na riga na muku bayani cewa tana iya hada sallolinta, saboda ita koyaushe tana cikin jini, don haka tana bukatar ta je ta sake tsarki, ta sake waye, ta yi kunzugu, kuma in ba da jima ba jini zai sake zuba, to wannan tana bukatar ta yi sallah shaf ta gama. to wannan sai ta yi kunzugunta, ta yi tsarkinta, ta yi alolarta, sai ta yi sallar azahar da la'asar
da alola ɗaya ta gama, sai ta bari magariba da isha ma ta haɗa su, wannan ya halatta in ji mafi yawa daga cikin malamai. Sannan sai kuma dalili na gaba shine wato ruwan sama, wanda wannan nasan shine abinda mafi yawa aka fi kishin ruwa a kai. Hadisi ne ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas wanda Imamu Malik shi ma ya ruwaito shi a cikin Muwatta, Imam Muslim ma ya ruwaito shi a cikin Sahihu Muslim. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada sallar azahar da la'asar, sannan ya hada sallar magariba da isha, sai ce min ghairi khawfin wala safar, ba tare da tsoro ba kuma ba tare da halin tafiya ba. Imamu Malik a ƙarƙashin wannan sai ya ce ara zalika fi matar, ina gani ruwan sama ne yasa ya haka. Don haka Imamu Malik yana daga cikin wanda suke fahimtar ruwan sama yana iya sa a hada salloli guda biyu. Sannan kamar yadda na ce shine ra'ayin jumhurin malamai. An tambayi Abdullahi dan Abbas me yasa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haka, sai ce arada Allah yuhrija ummatahu, manzon Allah sallallahu alaihi yayi haka ne don ya kawo sauki wa al'umma, kada ya kawo musu tsanani. Ana cikin wani hali ne na yanayin tsanani wanda ake bukatar sauki, sai manzon Allah ya haka sai ya sallami mutane. An fahimta? To sai malamai suka tattauna akan matsalolin da zan zana. Na farko shine menene wani irin ruwan sama ne yake sa a hada sallah. Malamanmu na malikiya suka ce abin da yake sa a hada sallah shine in aka yi ruwan sama wanda mutum yana bukatar ya rinka tare kansa, ausatun nas, mutanen da suke tsaka-tsakiya yana bukatar ya rinka dan tarewa, ko ya sa lema ko ya sa leda ko ya kawo wani abu ya rufe kansa, yana sauri kan ruwa ya buge shi. In ruwan ya kai haka to ya halatta a hada sallah. Jama'a an fahimta? Malaman shafi'iya kuma suka ce ya bullu thiyab, duk tufafin da duk ruwan da zai jika tufafi yasa in ka zo ka ga tufafin ka ya jika, to wannan ya halatta a hada sallah. Kaga sun bada dabit din wani ruwan ne ya kamata a hada. Kaga da babban ruwa da yayyafi wanda ya kai haka duk ya halatta a hada sallah kenan, bisa ga maganar waɗannan malaman. An fahimci wannan? Sannan sai kuma mas'ala ta biyu ita ce wace sallar da wace sallar ce za a iya hadawa. Malaman malikiya suka ce magariba da isha kadai, haka kuma mashabar hanabila, amma riwayar shi Imamu Ahmad matsayinsa kenan. Imamu Malik ya ce sallar magariba da isha kadai, amma ban yarda da sallar azhar da la'asar ba. Aka ce me yasa? Ya ce laisal amalu alaihi, ban gani a Madina ana haka ba. So da Imamu Malik ɗaya daga cikin usulin mazhabansa shine amalu ahlil Madina, shine bayan ya samu hadisi ya tabbata, to ya zai ya gane hadisin yana aiki ko baya aiki, ko wani abu ya soke shi daga baya, shine da ya tashi ya ga malamai a Madina suna yi, tunda anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, anan ya rasu, don haka in dai har ya mutu yana yi sallallahu alaihi wasallam, to lallai khalifofi sun ci gaba, tabi'ai sahabbai kuma sun zo sun ci gaba, har shi ma ya zo ya samu. Sai ya ga in ya ga ba a yi, to sai ya ce ba hadisin ko an soke shi ko kuma ya bashi wani tawili. An fahimta? Sai ce tunda ban ga ana yi a Madina ba, don haka babu hada azhar da la'asar, sai dai a hada magariba da isha, wannan na ga ana yi. Jama'a an fahimta? Imamu Ahmad ibn Hanbal shi ma da aka tambaye shi me yasa kace kar a hada azhar da la'asar, yace saboda banga ana yi ba, banga magabata suna haka ba. Imamu Shafi'i shi kuma sai yace ya halatta a hada azhar da la'asar kamar yadda ya halatta a hada magariba da isha. Me dalilin ka? Yace hadisin da ya nuna hada magariba da isha ai yace hadda azhar da la'asar, me yasa zamu keɓe wani mu bar wani? Yace ai Abdullahi dan Abbas cewa yayi jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra wal 'asra jami'an, ko kuma sallar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra wal 'asra jami'an wal maghriba wal isha'a jami'an. Sannan a wata riwaya yace annabi sallallahu alaihi wasallama yace yayi sallah thamaniyatan ma'an wa sab'an ma'an, yayi sallah raka'a 8 a duka, kaga azhar da la'asar kenan, yayi 7 duka shine magriba da isha. Suka ce to ya Abdullahi dan Abbas zai ce azhar da la'asar, ya zai ce magariba da isha, sai ku ɗauki magariba da isha ku bar azhar da la'asar. Ai wani bukatar ana yi ko ba a yi duk bai taso ba, tunda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito kuma haka yi. Sannan an samu a aikinsa kuma yakan hada azhar da la'asar wa mutane. Sannan an samu cewa Umar dan Khattab ya taba ana ruwan sama ya hada wa mutane azhar da la'asar, in ji masabar Shafi'iyya. Jama'a an fahimta? Wanne ne firajihi? Masabar Shafi'iyya ne firaji ko masabar Malikiya? Wanda ka ji hujjojinsu sun fi maka karfi shine yafi karfi. An fahimta? Don haka in kun gamsu da haka a masallacinku, kun gamsu, wannan ba zai jawo hayaniya ba da sauransu, sai ku hada azhar da la'asar. An fahimta? Amma in zai jawo hayaniya
da sauransu, to ku haƙura kowa ya dawo a yi sallar la'asar, magana ta ƙare. Akwai wuya ne? Wannan haɗa sallan jawaz ne, ana magana akan ya halatta ne, ba ana magana akan ya kamata ko sunna ba ne. A'a, ya halatta ne a yi hakan. Batun ya halatta kuma bai kai a yi faɗa ba a masallaci. Jama'a an fahimta? Abu na gaba shine sai suka sake saɓani, to ya halatta kuma yanzu mun yi juma'a an fara ruwa ko, to ya halatta mu haɗa da la'asar sai in sallame ku. Su malaman shafi'iyya da suka ce ya halatta haɗa azhar da la'asar suka ce to ai azhar tana madadin juma'a tana madadin azhar ne, don haka ya halatta a haɗa juma'a da me da la'asar. Sauran malaman suka mustarar dangi suka ce mu ba mu yadda ba. Malaman masaban malikiya galibi ba su ma yi magana akan wannan batun da sun ce babu azhar da la'asar, to kaga batun juma'a da la'asar bai mata so ba kenan. An gane ko? Zancen da ya fi rinjaye a cikin waɗannan shine ya halatta a haɗa azahar da la'asar, ya halatta a haɗa juma'a da kuma la'asar, amma idan na ce muku idan akwai fahimta akan haka kuma mutane suna da wayewar addini, saboda wannan abun duka jawaz ne, ya halatta ne. An gane wannan ko? Saboda dalilan da suke akan cewa ya halatta su suka fi ƙarfi, amma akan irin wannan a fahimta ta bai kai abin da zai sa a yi rigima ba, kuma in har zai sa waɗansu jahilai su guji masallacin ko ya sa su kibin sallan ko ya sa su kaza, to gara ma a bari, saboda haɗin kan musulmi da fahimtar juna a cikin sallah ya fi muhimmanci sama da haɗa sallan. Dama an haɗa ba don liman ba ne, kuma ba don an samu cewa wasu sun yi ba, a'a sai don bukatar mutanen kamamunka. To in mutanen kamamunka haka zai ja maka rigima da su sai ka haƙura. Dama ana yi ne don su, saboda ya ce arada Allah ya harija ummatahu, manzon Allah ba ya haɗa don kansa ba ne, don mutane ne. Jama'a an gane wannan? Abu na gaba shine a wajen haɗa sallah ya halatta kuma a wurin waɗansu malamai a haɗa sallah saboda uzuri. Uzuri shine wata bukata, ko da ba waɗanda aka faɗa ɗin nan ba, wata bukata ta yau da kullum wanda ta sa mutane suna cikin matsi ko suna cikin bukata ko suna cikin wani hali wanda yake bukatar lokacinsu. In sun ce za su bari su je sallah za su rasa wani abu, ko na abun duniya ko kuma wani abu da zai zama fa'idarsa za ta iya rasha shi, zai iya zama musu matsala, to ya halatta su haɗa sallah. Ba ku misali akan wannan shine ba tafiya ba komai ba, ana zaune a cikin gari sai zama an sa muku kafiyu, an sa muku dokar hana fitan dare, sai aka ce daga kan karfe 7 ba fita misali, ko karfe 6:30, alhali magariba ta yi tun karfe 6 ko tun karfe 6 da wani abu ko 6:30. To yanzu da kuka zo tun da an ce kar a fito, a madadin ku yi taurin kai ku ja kanku matsala ku fito, a madadin kuma ku zauna a gida ku rasa sallan jam'i, to in kuka zo sai ku yi me, sai ku yi magariba da isha sai a watse. Wannan ruwan sama ne? Wannan halin tafiya ne? Wannan yaƙi ne? A kafiyu ne, don haka shine haja. Wannan babu shi a cikin littattafan masaban malikiya, babu shi a cikin littattafan masaban abin nan masabar hanafiya, amma a cikin masabar hanabila akwai shine aljam'u baina salataini lil haja, bukata kenan. An fahimci wannan? Saboda in ka ce dole sai mutane sun fito to zaka kawo haraj. Allah kuma ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Misali na biyu shine aka ce an je kasuwa, ana wata hada-hada kuma ga wani abu ya zo wanda in kuka bari to za ku rasa abubuwa da yawa na arzikin Allah. Kuma Allah ya ce in aka yi da sallah fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. To yanzu ba yi da sallar ba, an yi da sallar azhar kuma ga sallar la'asar za ta zo, kuma aka shiga cikin wannan hada-hadar. An gane ko? Ba fa kar ku kwatanta, wani yanzu yana jin wannan ya san abun ya shafe shi, wanda suke hada-hada wanda yake bukatar lokaci sosai, kamar irin yan harkan stock exchange ko irin wanda suke irin wannan wanda zai jawo asara mai yawa in ya tashi sallah. In ya zauna kuma ya fara yi ta yiwu ogansa ko mutane ba za a bar shi ya tashi ba har sai magariba ta yi. To wannan sai aka ce ya halatta su ma su haɗa azahar da la'asar, ya halatta su haɗa magariba da isha. Jama'a an fahimta? Saboda zai jawo asarar ko a rasa ita sallar ko a rasa jam'i ko kuma a rasa wani abu na dukiya mai yawa. Musulunci kuma ya bada dukiya muhimmanci. An fahimta? Shekul Islam Ibn Taymiyyah
yake cewa ina gani maganar Imamu Ahmad din nan tafi karfi a tsakanin maganganun malamai saboda hadisin Abdullahi dan Abbas cewa yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi dalili ba yace ba ruwa ba kaza ba, don akwai riwayan min ghairi khawfin wala matar, ba ruwa ba komai bai haka. Aka ce me ya faru, yace kawai don saboda kada mutane su samu sauki. Sai aka ce ana cikin wata hada-hada ce, wani abu ne ya faru a Madina wanda mutane duk wannan abun hankalin su yana can, sai ce kai ku zo, da suka zo sai musu azhar da la'asar, sai ce kowa ya watse je ci gaba da harkokinsa. An fahimta? To shine sai ya ce kai maliman ko kai shugaba in ka lura da irin wannan kuma akwai maslaha, wannan maslahar tana da muhimmanci sama da komi. In akwai maslaha ba zai jawo rigima ba, waɗanda kuke tare da su duka suna da fahimta irin taka, kuma ba zai jawo farraƙan mutane ba. Akan a samu farraƙa gara a haƙura da haɗa sallar. Jama'a an fahimta? To wannan a irin wannan halin, ko kaman ku da abokanku duka kuna wani mitin wanda ake tattauna wasu abubuwa very crucial, very critical issues ake yi, kuma wanda wannan abun zai iya sa in an zauna ko an shiga mitin to ba za a fita sallah ba, ko kuma za ku shiga fefa, in an shiga wannan fefan ba za a fita ba sai can goshin mangariba, kai kuma yanzu kana bukata kai concentrating, to sai suka ce ya halatta irin wannan lokaci ku iya hada azhar da la'asar ko ku hada magariba da isha. Jama'a an fahimta? Imam Nawawi yayi wannan maganar a cikin sharhin Sahihu Muslim. Sannan mu a cikin malaman masaban malikiya akwai Imamu Ashhab daga cikin almajiran Imamu Malik, duk sun ce ya halatta, amma suka sa sharadi. Sannan Imamu Shaukani yayi wannan maganar a cikin Nailul Awtar, suka ce amma malam yattakhidhu ada, matukar bai dauka matsayin al'ada ba, kullum akwai fefa kawai ku hada sallah, kullum kuna da lecture ku hada sallah, kullum kawai kai da matarka sai ka ce ai kuna da poppoti bari ku hada sallah. A'a, wannan ba haka bane. Jama'a an fahimta? Idan ya zama na cewa ba al'ada ba ne, bukata ce ta taso, wanda wannan bukatar minan nawadir, wanda sai occasional take iya faruwa kuma special circumstance ne, to wannan sai a iya hada sallah in ji malaman da suka ce ya halatta. In baka cikin wanda suka gamsu da wannan, to sai ka bari abunka sai ana ruwan sama kamar da bakin kwarya ko hada. Jama'a an gane? Matsalar fiqihu ba ta bukatar a yi hayaniya a kanta. Allah ya sa mu dace. Komi na faɗa yanzu akan maganar hada sallah? Ina tsammani duk abin da ya kamata a ce mu faɗa yanzu mun faɗa. Allah ya sa mu dace. Allah ka haɗa kan musulmi akan daidai. Za mu fara amsa tambayoyi. There are some brothers that wrote their questions in English, and I assume that they wrote in English because they cannot understand Hausa. Therefore, based on this assumption, I will read in English and I will answer them in English. The first one is saying, a person who is suffering from asthma, can he use inhaler? Yes, he can. And using inhaler does not invalidate your fasting, because whatever you use of this kind, and it's like if it is for the purpose of medication, then it does not ruin or invalidate your fasting. Even injection, you can take injection when you are having your fasting, so long as that injection does not have anything to do with dietary or something like what do you call it, the drip that you use, which gives you energy like you ate something. But if it is for the purpose of medication alone, like what do you call it, procaine, what are the others, chloroquine and all others, then you can use them even if you are fasting. The second one is saying that my question is for the punishment prescribed in Islam for zina. The punishment is, what is the punishment is this punishment suitable for today's life? And I mean, how can we give punishment for zina without an Islamic government in power? If you have this case now before you take it to a Sharia court, and I think they are in the best position to give you the answer, whether they will implement the Islamic law or not. And then the most important part of his question is that, is there any repentance, that is tawbah, for a person guilty of zina? Yes, there is. If you commit any of these filthy offenses, just as the Prophet ﷺ said, man asaba shay'an min hadhihi al-qadurat, whoever finds himself guilty of any of these filthy offenses, فَلْيَتُبْ فِي مَا بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ فَلْيَسْتَتِرْ بِسَتْرِ اللَّهِ, then let him cover himself with the cover of Allah subhanahu wa ta'ala. He should not expose himself. He should just go and repent between him and Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah is oft forgiving and most merciful.
But if you repent to Allah subhanahu wa ta'ala, you should repent with sincerity, not with the intention that you will not repeat it after your repentance. And if you repeat it again, then you should repeat the tawbah again until you repeat no more. This one is saying that arrangement for zakatul fitr. How could be the arrangement between me and my family that I left at home? If your family give out zakatul fitr on behalf of you, then it is valid. And if they don't, then you have to give it for yourself if you are able to do so. Zakatul fitr is only obligatory for every able Muslim. If you are not able to give it out, then you are also eligible to take it from others. And it is not compulsory on you. Sai masu tambayoyin Hausa, idan mutum ya kaɗe kafiri ya mutu zai yi kafara? Ina ji mun yi bayani akan wannan a cikin karatun mu ko? In dai wannan kafirin na amana ne to za ka yi kafara. Kafirin amana kuma mun yi bayanin sa akai ko? Abinda malamai dai suka ce shine duk wanda ya kaɗe Kirista, abinda kake so ka ce kenan, ko ya kaɗe Bayahude sai ya yi kafara. Na karanta muku ina tsammani ga fatawar Malam Ibn Uthaymin a cikin Liqa'ul Maftuh, liqa'i na 236 wanda ya ranar Alhamis 14 ga watan Safar 1421. Wani ya zo ya ce masa ya kaɗe Bayahude, sai annabi sai ya kaɗe Bayahude sai ya ce masa sai ka je ka yi kafara. Sannan Sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid shi ma a cikin fatawarsa ta 347 an tambaye shi wani ya kaɗe Kirista a Kuwait sai ya ce masa sai ka je ka yi kafara. Sannan fatawoyi dai da yawa na malamai duk suna cewa sai ka yi kafara. Wannan yace yana so a masa ƙarin bayani akan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda gudun halaka, don akwai wani malamin Shi'a da ya ce wai kashe shi aka yi, amma da naji ka karanta daga cikin littattafan su sai naji kaza da kaza. Wannan dogon bayani ne, sai ka sake in kana neman bayani akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ka nemi karatun bariya ko? Ai mun yi bayani akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cutar da abinda da cutar ajalinsa, don haka ba kashe shi aka yi ba, mutuwarsa ce ta zo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yace likita ne ya yi operation wa mutum sai ya mutu, shin shi ma zai yi kafara? Zai yi mana, in dai da kuskurensa ne ya sa mutumin ya mutu zai yi kafara. Shi yasa ake so likita ya zama yana da mai da hankali sosai in ya zo zai yi, amma inda kuskurensa ne aka samu to ko wani contributory negligence nasa to dole sai ya yi kafara, kuma zai biya diya ma, ai ba wai kafara bane kawai, zai biya miliyan 35. Ina hukuncin ibadan mutumin da ya fara sallah ya riga, saboda da yawa ana samun irin wannan ai irin mata masu zuwa zubar da ciki nan, tana zuwa kawai sai ya fede cikinta zai cire, sai yaro kuma sai garin haka ita ta mutu. Kaga wannan ga waye a ciki ga waye, wannan ya zama masa double jeopardy, zai biya su miliyan 35 iyayenta kuma zai yi kafara. Kaga wannan zai sa a rika kulawa ko? Ina hukuncin ibadar mutumin kamar ya fara sallah ya riga amma cikin sallah sai ya tuna hukuncin Allah? Mun gane wannan tambayar ba. Sai ya karasa sallan cikin khushu'i, wai ya fara sallah da riya daga baya sai ya zo ya canza. Allah yana la'akari da ƙarshen aiki ne. In kana cikin yin sallah ko wani abu sai ka fara kira'a, sai ka zo ka ji cewa ana jin daɗin muryarka, sai ka fara rausaya muryar, daga baya sai ka tuna da Allah, sai ka dawo da shi saboda Allah, to wancan ɗin ya riga ya wuce. Ƙarshe mai ka ƙare a sallar shi ne. An gane? Shin ya halatta ga mace mai jinin haila ta yi karatun alkur'ani? Kwarai ko ya halatta, amma ba za ta taɓa alkur'ani ba bisa ga zancen da ya fi rinjaye wanda akai muke. Za ta yi karatu da ka. Ai ta haddace kulhuwa ko? Akwai wani tsari da kamfanonin sadarwa suka fito da shi na Zain da MTN, cewa in baka da kuɗi sai ka tura musu waye sai su turo maka kuɗi daga baya sai su cire ƙarin naira 5. Haka ne ake yi? To haramun ne, saboda riba ne wannan. Saboda lokacin da suka baka 50 ko 100 ko nawa ne ka ci, wannan sun baka bashi ne. To in sun zo biyan ka sai dai ka biya su da asalin kuɗin ka. In suna yin haka to su haramun ne, kai ma haramun ne ka karɓi wannan bashin. Yana daidai da ka je banki ka je ka karɓi bashi a ƙara maka riba. Menene hukuncin karɓar dues da wasu ƙungiyoyi na ɗalibai suke yi, sannan su haɗa baki da wasu maluma? Ya zama dole sai mutum ya biya kafin a yi masa registration, sannan an zo an yi haka kuma ana cinye kuɗin. Ana cinyewa ne? Wa ga muku ana cinyewa? Ina ce ana aiki ne da kuɗin.
inda ana cinyewa haramun ne a cinye, amma inda za a karɓi kuɗi ne saboda wani aiki na abubuwan da ya shafi maslahanku na ɗalibai da waye ne sai aka sa kuma doka authority makaranta ta yarda da wannan abun shikenan ya halatta ai, saboda wannan abu ne na siyasa shari'a, ya halatta a sa kuɗi wa mutane su biya saboda wani abun da za a yi don maslahar su ko kuma maslahan na kowa da kowa, amma dai bai halatta kuma a cinye kuɗin ba. Wannan kuma ba su kaɗai ba, kowane kuɗi in dai ba naka bane ka ci wannan ka ci haramun ne kuma za ka biya a inda babu kuɗi. Yana tambaya akan salatu tasbihi da sallan walaha da salatu duha da kasaru. Salatu tasbihi da ka faɗa malamai sun yi saɓani cewa ya inganta ko bai inganta ba. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin sunan Abi Dawud cewa ya koya wa baffansa yanda ake yin salatu tasbihi, ya ce masa ka yi salatu tasbihi raka'a 4, da ka karanta fatiha da sura a raka'a ta 1 sai ka yi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar guda 15, sai ka yi ruku'u ka sake yin subhanallah alhamdulillah allahu akbar ai wala ilaha illallah wallahu akbar guda 10, in ka tashi sami Allahu liman da kai 10, in kai sujada kai 10, in ka tashi daga sujada kai 10, in ka sake sujada kai 10, in ka tashi kai jinsatul istiraha kai 10, ya raka'a 1 kenan, in ka tashi ta 2 sai kai irin yanda kai a hakan 75 kenan anan 75 guda 4 ya zama guda nawa guda 300 kenan, shine salatu tasbihi. Yace in ka samu dama kai kullum, in baka samu ba kai kowace juma'a, in baka samu ba kai kowane wata, in baka samu ba kai kowace shekara, in baka samu ba kai sau 1 kafin ka mutu. An gane ko? To wasu malamai sun ce wannan maganan ta inganta. Daga cikin wanda suka inganta har da Ibn Salah, wani babban malamin hadisi. Daga cikin wanda suka inganta har da Imamul Mundhiri, ya ce rijaluhu thiqat. Daga cikin wanda suka inganta har da Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahih Targhib wa Tarhib da kuma Sahih Sunan Abi Dawud. Wasu malaman kuma sun ce bai inganta ba ma suka ce maudu'i ne ko kuma munkar, ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarya aka yi wa Abdullahi dan Abbas, bai faɗi wannan maganar ba. Daga cikin wanda suka ce haka har da Imam Nawawi ya dan faɗi wannan magana a cikin Tahdhibul Asma'i wal Lughat. Daga cikin wanda suka yi ishara akan wannan haddasu Ibn Qudama, haddasu wato waɗansu daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suke malaman hadisi ne wanda suka ce bai inganta ba. Zancen da gaskiya ni yafi kwanciya mun a rai shine salatu tasbih bai inganta ba. Akwai sallolin da suka fi shi wanda ba a yi ba, malamai ba sa faɗa akai, ba a musu, shine ka tashi cikin dare kai ta sallah kai ta karanta Qur'ani, kuma saboda kaifiyan yanda yake akwai malaman da suke gani duk da bai inganta ba za ka iya yi, kamar Ibn Qudama ya faɗa yace saboda nafiloli ba sa bukatan ingantuwar hadisi, amma tunda ibada ce ina gani suna da bukatan ingantuwar hadisi, saboda in ba haka ba za a iya sa mutum ya je wani abun kuma na shirme kuma a ce tunda bai inganta ba ya halatta ka yi. To gaskiya abin da ya fi shine akwai sallolin da ba a yi musu ba a yi saɓani a kai ba, kuma dama mu malamanmu na malikiya ma ba su san shi ba. Littattafan malikiya na asali na fiqihu ba wanda ba su yi magana akan salatu tasbih ba, manya-manyan na da wanda muka sani. An gane? To gaskiyan zance shine salatu tasbih bai inganta ba, haka fatawar lajina da'ima suka ce bai inganta ba da yawa daga cikin malamai. Salatu duha shine walahan da ka faɗa, ai da duha da walahan duk ɗaya ne, ai walahan Hausa ne, duha kuma shine Larabci. Wannan sunna ce ana yin ta daga lokacin da hantsi yayi, rana in ta tashi gwargwadon wato tsayin mashi daga inda kake hangowa, to ya halatta kai nafila daga lokacin. Misali bayan an yi sallar asuba rana ta fito ta tashi, daga wannan lokacin har zuwa kafin tsakiyar rana irin karfe 11 ya halatta kai nafilan walaha. Zaka iya raka'a 8, zaka iya 6, zaka iya 4, zaka iya 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya wa Abu Hurairah cewa ya rinka yi. Wasu malamai sun ce ana yin walaha ne kawai in baka samu damar yin sallan dare ba, wasu kuma sun ce zaka iya yi haka, it's open. Sannan yace sallan kasaru mun gama bayani akan karatun baya sai ka nema. Yace idan ladani ya kira sallah ko ya tada iqama a karshe in yace la ilaha illallah, shin mutane da su ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haka mutane suke yi ko? To a hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul, illa dan yana kiran sallah abin da ya faɗa ka faɗa, in yace Allahu akbar kai ma ka faɗa, ashhadu an la ilaha illallah kai ma ka faɗa. An gane? Yace sai dai hayya ala salah da hayya ala falah, wannan zaka ce la hawla wala quwwata illa billah,
in a ƙarshe ce la ilaha illallah shi ma haka zaka faɗa, ba za ka ƙara muhammadu rasulullah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa khairal huda huda muhammad sallallahu alaihi wasallam. wai ya halatta ladan ya kira sallah a cikin masallaci ko a waje? Duka ya halatta, al'amru wasi'un insha Allah. kun san abun shaf ne saboda babu lokaci kuma tambayoyin sun yi yawa. yana tambaya akan menene mutum musulmi yana da aure ya je ya yi zina da matar aure, yana so a masu cikakken bayani akan hukuncinsu a musulunci. Shine sun aikata babban laifi, ɗaya daga cikin mafi girman laifi a musulunci. walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sannan ita ya aurenta, zina baya sa aure ya mutu, aurenta yana nan, shi ma in ya aurensa yana nan, suna jiran wato abin nan hukunci na shari'ar musulunci da kuma na lahira in ba su tuba ba. In kuma sun tuba suka daina, Allah zai yafe musu. Tambaya ta anan ita ce, shin ina hukuncin sikanin da mace za a mata a cikinta don a gane namiji ne ko mace? Ya halatta, ba wani dogon karkace minin kawo dalili saboda adu yana daga cikin wannan abu ne na adat, kuma al'asulu fil adati al-ibaha, abu ne na bincike wanda ba wai an yi da itikadin cewa wannan abun an gano wai an saba wa ya alamu ma fil arham, kamar binciken da meteorology suke yi su ce gobe akwai tsammanin za a yi ruwan sama ko za a yi wannan, tun dama an samu mutane suna yin irin wannan kuma malamai ba su yi inkari akai ba. amma kaga wannan ai ba ka kwatanta shi da cewa ilimin gaibi ne don an gane cewa yaro namiji. sau nawa za a yi a ce namiji ne kuma yarinya ta fito tana ta tsala ihu? sau nawa ne za a yi a ce mace ne, mutum ya je ya sayo kayan mata ya yi waye ne, sai yaro kuma ya fito abin nan a namiji? wannan an sha yin wannan aiko, saboda kaga ana tsammani ne amma ba wai tabbas ba ne. sannan wani za a yi haka ma sai zai fito ma ba rai, kaga shine asalin wa ya alamu ma fil arham. Allah shi ya sani zai fito da rai ba zai fito da rai ba, namiji ne mace ce, zai fito da lafiya, zai fito da cikakken halitta, ko zai fito yana da yana mushawwahul khilqa, duk wannan Allah ne ya sani. wai ka ce ba a yi wa fasiki sallama, to idan shi ne fasikin ya maka sallama fa? Ni ban ce ba a yi wa fasiki sallama ba, na ce ba a yi wa mai fasikanci in yana cikin yi ba za ka masa sallama ba, haka ne ho? Ya kamata ka gyara, saboda ka in fasiki ya maka sallama ka amsa, saboda Allah ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. haka in dan bid'a ya maka sallama ka amsa, saboda ya ce assalamu alaikum, baka son assalamu alaikum, in ka ce wa alaikum assalam, in dai shi musulmi ne, gafarta malam. sai dai wanda ka tabbatar kafiri ne, wannan kuma wani abu ne daban ko. ina so a mun bayani akan sallar nafila bayan azhar da asuba. ya halatta kai sallar nafila bayan azhar kuma babu iyaka, bayan sallar asuba kuma ba a nafila, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Umar, la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams, babu nafila bayan sallar asuba har sai rana ta fito, kuma yana cikin Bukhari da Muslim. sai dai nafilan da ta zama tana da dalili, shine kaman baka samu raka'at al-fajr ba, an gane sai ka zo ka samu an tada sallah, nan ba za ka yi ba sai ka bi sallan farilla, to an tashi kana iya tashi ka yi raka'at al-fajr ɗinka. nan ya tabbata cikin hadisin Jami'u Tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana haka kuma bai hana shi ba, an gane wannan ya halatta ne. amma abin da ya fi shine ka bari sai bayan rana ta fito lokacin walaha sai karama, wannan kuma shine masaban malikiya, haka ya fi. amma in kana gani daga babara ka samu yi ba ko wani abu, to sai karama bayan sallah ya halatta. wa mutum yana da niyyar zuwa aikin hajji, kafin ya je sai Allah ya masa rasuwa, za a iya yi masa aikin hajjin nan in an samu dama? Za a iya masa, sai a biya ma wanda shi ya taɓa yin aikin hajjinsa na farilla, sai ya je ya masa kuma wannan hajjin ya yi. a masaba malikiya sai dai in ya yi wasiya da haka, amma abin da ya fi rinjaye shine ya halatta, saboda hadisin shubrima. wani ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi ana talbiyan za a fara aikin hajji, ya ce labbaika an shubrima, ya Allah na daura niyan yin aikin hajji ma shubrima. sai annabi ya ce wa man shubrima, waye shubriman nan? an gane ko? shine ya ce ai shubrima dan uwansa ne, shine zai yi masa aikin hajji. shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal hajjata an nafsika, kai naka hajjin ne?
sai ce a ban yi ba, sai ce a to bara kai na shubrima ba, hujja an nafsika thumma hujja an shubrima, ka yi naka kafin ka zo ka yi na shubrima. Kaga ya halatta kenan a yi ko. Idan aka yi yarjejeniya tsakanin mace da mijinta cewa za ta ci gaba da karatu sai ya amince, bayan wasu shekaru kuma ta fara zuwa makarantar shi kuma sai ya hana, ya za ta yi? Idan aka yi sharaɗi da kai cewa in an yi aure ga kaza kuma wani abun halal ne, abun da aka yi sharaɗin ba haram ba ne, to dole sai ka cika shi. inna a haƙƙa ma aufaitum bihi mina shurut mastahlaltum bihi furuj, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. mafificin abin da za ku cika na sharuɗa da aka yi condition aka yi sharaɗi da kai shine abin da ka halalta farji saboda shi. Kaga saboda wannan ne yasa har aka yadda aka halalta maka ita, to dole sai ka cika. In aka yi sharaɗi da kai cewa za ta yi aiki kuma aiki ba na haram bane, wajibi ne ka bar ta yi. In aka yi sharaɗi da kai cewa za ta yi makaranta, to dole ka bar ta yi matukar ba na haram bane. Jama'a an fahimta? Yawa, in ka karya kuma ka saba, in ka ga haka, in ka ga ba ka iya ba sai dai in ka rabu da ita, ko kuma ita in sun yafe sun janye, amma in ba haka ba tana da wannan haƙƙin. Bari ga muku ma abin da yafi wannan wanda zai baku haushi maza. Shine in ka zo aurenta sai ta ce in ka aure ni ba kishiya, sai ka yarda ko iyayenta suka sa maka sharaɗi cewa yar mu sai dai ka zauna da ita kadai, sai ka ce ka yarda, to wannan sharaɗin dole sai ka cika, kuma ba kai ba kishiya. In kana son ƙarin bayani ka dubi mudawwana ta Imam Malik. A cikin mudawwana riwayan Ibn al-Qasim, Imam Malik ya ce idan ka ce wa matarka, in ta ce maka ni ba na son kishiya, kuma gaskiya ni ba zan iya zama da kishiya ba, don haka in ka aure ni ba kishiya, to in ka san kana ka saba wannan alƙawarin, to ka fasa ta, ka je ka nemi wata kawai, amma in ka yarda to ba kishiya. Jama'a an fahimta? Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai dole su tsaya akan sharadin su. Ita musulma ce kamar musulmi ne, ya zaka saba mata? Ta ce ba ta son kishiya, dole ne? Amma batun kafin a yi aure, amma bayan an yi aure ba ta sa sharaɗin nan ba, daga baya ta ce ba na son kishiya, ka ce ƙaryanki you alert. Amma kafin a yi aure ta sa sharaɗi, ka ce ka yarda da wannan sharaɗin, kuma aka yi wannan maganar sharaɗin a wurin auren, ba wai lokacin nema kawai kuna gindin bango kuna hira sai ta ce maka haka, ka ce ka yarda, wannan ba da shi ake aiki ba. A wajen aure sai aka ce sharaɗi ne, don aka yi aure aka baka ita akan wannan sharaɗin, to baka yi saka ƙara mata kishiya ba. Imamu Malik ya ce idan lokacin da kuka yi sharaɗi sai ta ce idan fa ka mun kishiya zan iya sake kaina, sai ka ce ka yarda, to in ka zo ka mata kishiya, in ta sake kanta ta saku. Imam Malik ya ce in ta sake kanta uku ya zama uku. Ka karanta mu da wana ka gani. Ai sharaɗi ba abun wasa bane. An fahimta? Sharaɗi ba abun wasa bane. Sai dai sharaɗin da ya halalta haram ko ya haramta halal, kuma zama da mata ɗaya haram ne, halal ne, kuma yin aure sama da mata ba wai wani abu ba, sama da mata ɗaya ba wani abu ne na dole ba, na bukatar ka ne. Don haka don an hana maka shi wanda dama ya halatta ne a wurinka, ba wai ya zama dole ba, to bai zama an saba ba sharɗan halama halalan ko a halla haraman ba. An fahimci wannan? Tana da wannan daman. Shi yasa a kasashe yanzu kamar Mauritania in aka zo aure ana zuwa sai a ce to da sharaɗi la sabiqata wala lahiqa. Kun san ma'ana wannan sharaɗin? Shine la sabiqata, kada ta zama ta riga wata, wala lahiqa, kada ya zama wata ta riga ta. Sai ka ce ka yadda, sai a ce a shafa fatiha. Me ma'anan kada ya zama ta riga wata? Shine kar ta zama uwar gida. Wala lahiqa, kada ya zama wata ta riga ta, shine kar ta zama amarya. Me ma'anan kar ta zama uwar gida, wato nan gaba ba amarya kenan. Me ma'anan kar ta zama amarya, to shine da akwai wata kenan, a'a ita ɗayan ta wahada ala sharikata laha. Haka suke yi. Wannan yana tambaya yana cewa wai masallaci ne yake rufe, masallaci ne wanda yake buɗe kuma akwai zafin rana, sun zo yin sallah a zahar ko la'asar sai suka ga ya yi zafi na rana, sai suka je suka yi sallah a shago, ya hukuncinsu. Asali sallan azahar in akwai zafin rana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a jinkirta ta sai wuri ya ɗan yi sanyi sai a yi.
saboda wannan dalilin ne ma yasa aka tashi aka samu masallatan mu yawanci suna yin sallar azhar sai karfe 2 ko karfe 2 da wani abu, an gane ko, in akwai zafin rana wannan ya halatta. In akwai tsananin zafin rana masallacin da suka saba sallah karfe 1 saura ko karfe 1 su bar shi sai karfe 2 da rabi ko karfe 3 duk ya halatta. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce abridu bil zuhur, ku bar sallar azhar saboda ku sauƙaƙa wa mutane in akwai tsananin zafin rana, musamman waɗanda suke sallah a fili din nan, musamman wanda suke sallah dan masallacin karami. Mafi yawan masallata suna waje akan kwalta ko a fili, ga zafin rana ya dame su, to sai a bari sai wuri yayi sanyi, an fahimta. amma bai kamata ku bar masallaci ku je ku yi a shago ba, gara a jinkirta sallah. wai yakan ga a gidan mutuwa akan taru maza da mata sai a ta dafa abinci kamar gidan biki, haka daidai ne? a ba daidai ba ne, saboda mutane da ake wahal da su ana mutuwa a ce su za su dafa muku abinci, katti su zo su zauna suna ta hira, ana ta buga waya, wani yana ta abin nan, wani yana ta chatting, wani yana ta facebook, a dafa girki a kawo, wani ma sai ya yi timing karfe 1 ya yi sai ya zo, abincin marayu a ta dafawa ana ta cinyewa, wannan bai halatta ba. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u li ali ja'farin ta'ama, ku ne za ku yi abincin ku kai musu. bai halatta ku ki jin tausayin mamata wanda aka yi mutuwa a gidansu su yi ta dora abinci, ana maka mutuwa damuwa ta same ka wallahi, ka je ka kawo hayan tamfol ka dora, ka kawo taburmai ka dora, ka kawo wane ne ka ajiye, kuma ka zo ka zauna kai baka tashi ba, kuma ka biya kuɗin abun miya, a kawo dan abincin da ya rage na gidan a cinye, a kawo wane ne, mutane kuma zo su zauna, wasu sun zo muku ta'aziya kuma su zauna sai sun kwana 3 duk sun cinye abincin gidan kuma daga ba su gama su tafi. wannan gaskiya wuce gona da iri ne, an fahimta. ku za ku yi abinci ku kawo musu, wannan shine abin da sunna ta nuna, kuma shine ma ya kamata, saboda nuna kyakkyawan al'ada ta mu ta taimakon mutane da waye. In mutum bai da lafiya ana cikin waye akan yi abinci a kai gidan, to me yasa wannan ya mutu kuma ba za ku ji tausayin su ba, kuma ku ne za ku je ku cinye musu abinci? masu kwaɗayi kawai. yin adashe a musulunci yana da kyau, ya halatta. Adashe ya halatta na ce, ko haramun ne? Ba haramun bane adashe, sai dai akwai 'yan sharuɗa. ina tsammani ba mu yi magana akan adashe bane a cikin karatun riba, ku daina mai da mu baya mana. wato ku fahimta jama'a, tsarin karatun mu fa ba za ka iya zama ka gamsu ba har sai kana bi layi ana tafiya da kai, saboda duk mas'ala da take da alaka da aqida ko da take da alaka da fiqh ko take da alaka da ko menene, mukan yi shi ne gwargwadon yanda aya ta biyo kan abu, kuma ba ma son tsallaka abun da dalili bai zo ba kawai a ja ɗauko shi. sannan kuma in dai har ka bi duk abun da kuma dalili ya kawo kansa, to za mu yi bayani cikakke. to in kana son irin wannan sai ka nemi kaset, sai ka nemi ayar da ta yi magana akan abu kaza ka ji, in ka ji abun da ba mu faɗa ba ne sai ka zo ka tambaya. amma galibi kuna mai da mu baya, shi yasa tambayoyi da yawa nakan tace su, shi yasa ba zan yarda kawai a zo a karanta mun tambayoyi ba, don za ku yi ta sa abun da aka riga aka yi ta maimaitawa. ga sabbin abubuwa da nake bukatan a ce na faɗa kuma ya zama su kuma ba iso kansu ba, shi yasa za ga da yawa tambayoyi ina ware su, saboda wani an riga an taɓa yi kawai ka nema, ko a cikin irin amsa tambayoyi nan an riga an yi bayani mai tsayi, shi yasa kawai in nazo sai dai in wuce shi ko kuma in faɗi kalma ɗaya in ce ya halatta ko bai halatta ba. inda zaka nemi na baya zaka ji cewa an yi dogon bayani na abin da kake nema na dalilai akai. wallahu a'lam. ka yi bayani a ranar 18 ga wata cewa akwai ayar da Allah ya ce baya gafarta wanda ya masa shirka. to malam akwai kuma inda na ji Allah ya ce inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba daya. to yaya yana son karin bayani? karin bayani shine dukkan su ayoyin Qur'ani ne. Allah madaukin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya gafarta a masa shirka, wa yaghfiru ma duna zalik, yana gafarta abin da ke kasa da haka liman yasha ga wanda ya ga dama. wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, a aya daya, a daya ayar kuma man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. ayoyi biyu ne suka faɗi wannan. wancan wanda kake faɗa kuma tana cikin suratul zumar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kace ya ku bayina waɗanda kuka yi tazarce akan kawunan ku, kuka sha ya wuce wuyar ku na zunubai, kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah. inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba daya, innahu huwal ghafurur rahim. to wannan ayar ba ta karo da wancan ayar tana magana akan duk wanda ya mutu yana shirka to Allah ba zai yafe masa ba. wannan ayar kuma ta ce duk wanda ya mutu
duk wanda kafin ya mutu ya tuba, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah, ku tuba wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, kamar yadda ya faɗa a gaba, sai ku tuba zuwa ga Allah. Allah yana yafe har da shirka in ka tuba, shikenan. Manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rike khalifanci, Abubakar da Umar da Uthman, dukkan su aida sun yi addinin shirka, daga baya suka musulunta, kuma daga baya ya zama ubangiji madaukakin sarki ya sa sun fi kowa a cikin al'ummar nan in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya nuna cewa ko menene Allah yana yafewa in an tuba kafin a mutu, amma in ka mutu baka tuba ba, to in dai shirka ne Allah ba dai yafe ba. In kuma ba shirka bane ma duna zalika, to Allah yana yafe maka. Allah yana iya yafe maka liman ya sha'u, zai iya yafewa kyauta in ya ga dama, amma zai yafe wa kowa inda ya tuba. An fahimci wannan? Ina tsammani ka gane. Ni ne na rasa tarawihi, zan iya rama ta bayan ranar ta wuce? A'a, in ta wuce ta wuce ka kenan. Kuma tarawihi kuma ka yi na gobe, ka yi na gobe a jiya, ko ka yi na jiya kuma a gobe, ba a masa haka. Ni ne mutum ya zo wucewa bai mun sallama ba, ya halatta in masa sallama? Ya halatta mana, amma bai zama dole ba, saboda shi ne ya kamata ya maka. Almashi alal qa'idi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ina da ciwo na kasala, da na yi niyyar zan yi wani abu sai ji na gaji, to yanzu ya dan maka wai a taya shi da addu'a, to Allah ya raba ka da kasala. Malam, mutum ne ya kasance mai kula da masallaci, yakan rufe a ƙarshe, sai dai kuma wani lokaci mutane sukan manta waɗansu abubuwa kuma za su iya ɓaci, to ina hukuncin shi in mai kula da masallacin ya taɓa kamar yaya? Na abinci? Kai ne mai tambaya? In dai abinci ne aka ajiye sai kaga zai lalace sai ka cinye, to kaga gobe za ka ci wanda ba zai lalace ba ma, sai ka ce zai lalace ne. Kuwa mai kawo abinci cikin masallaci? Abin da nake fahimta ba abinci yake nufi ba, yana nufin kamar mutum ya ajiye wani abinsa mai yiwa sai ka zo ka iya ɗaukawa. Ya halatta dai duk abin da ka gani in mutum ya manta ne, to wannan ya shiga cikin babin tsuntuwa ai, sai ka ɗauka sai ka yi sanarwa. In baka samu mai shi ba har zuwa bayan shekara, in ya kai wanda mimma la yaltafitu ilaihi abin nan uqulu awsatin nas, in ya zama na irin abin da mutanen da suke tsaka-tsakiya ba su damu da shi bane, to wannan ya halatta ka cinye kawai, ba sai ka kai shekara ba. Amma in dai ya zama mimma yaltafitu ilaihi uqulu awsatin nas, mutanen da suke intermediate a economic status din gari, misali naira 1000 in ya bata, mutumin da yake tsaka-tsakiya zai je yana ta nema yana ta cigiya? Wanda yake tsaka-tsakiya zai je ya cigiyar naira 1000 sai ya bata? Kamar ni dai gaskiya in dai naira 1000 ya bata ba zan je ina cigiya ba. Ka gani tsaka-tsakiya ne ko ba haka ba? Amma in ya fi haka ta yiwu zan je in yi cigiya. An fahimta? Amma akwai mutumin da yake kasa wanda shi ko naira 100 ne sai ya yi cigiya, to ba da irin su ake yi ba. Duk abin da ya zama mutumin da yake tsaka-tsakiya ba zai damu ba. Yanzu ina gudu a babur dina, an gane ko, sai naira 1000 ya bata ya faɗi, zan koma hanya ina binta inda na bi ina ta wannan yawo akan naira 1000? Ta yiwu ba zan yi haka ba, an gane, sai dai in wata yayi nisa. To irin wannan sai malamai suka ce in ka tsinta kawai ka kashe abunka. Kana tsintan 1000 kasa gafa ta malam ka kashe, in ka fahimci wannan karatu. Ba ruwanka da wani wai akwai aware ne. Amma in ka tsinci abin da yake mutanen da suke tsaka-tsakiya banda na can sama, don babban mutum shi ko miliyan ne ya bata tayu ba zai damu ba, ko 100,000. Amma yanzu kamar ni kaga 10,000 in ya bata tayu in yi gumi a kai. To in ya zama irin wannan ausatun nas ne, an gane ko, to shi wannan sai ka yi cigiya na shekara, sai ka ajiye wannan 10,000 ko ka kai gidan rediyo ko ka rinka faɗa a masallaci, ko ka manna 10,000 ai kuɗi ya bata. To in aka samu wani ya zo ya yi bayani sai ka biya shi, sai ka bashi kuɗin shi. In ba a samu ba bayan shekara sai ka kashe. In ka kashe ran da ka kashe daga baya dawo sai ka biya shi. In bai dawo ba kuma ka ci bulus. Jama'a an gane? Menene addu'o'in da zai rinka yi saboda in yayi karatun nan baya zama ko kuma baya ganewa, kuma sai ya je hall din jarabawa ma duk sai ya ji sun tafi. Allah sarki goro.
wani lokaci wallahi tension din rashin mata duk yana jawo irin wannan, da gaske ne, saboda yakan taba mutum psychologically. To kuma in ka zo karatu ba wannan concentration din wallahi sai ga ana samun matsala. Amma kana da yar matanka kana karatu tana maka massage tana dan maka banna, kaga karatu zai shiga ai. Saboda haka sannan kuma abu na biyu shine, saboda wasu da yawa sai su rubuto irin wannan sai su ce a musu addu'a, ba addu'a bane, akwai wani abun da ya kamata ka gane. Wani kuma ya dauki course din da ba shi ya dace da shi bane. Kowa yana da course din da ya dace da shi, in ya dauki wanda ya dace da shi zai iya, sai ka je ka dauko course din da bai dace da kai ba, wanda zai baka wahala, kaga dole ai ta shan wahala. Ba addu'a aka maka ba, massage aka maka ba, ko goyon ka ta zo ta ajiye ka akan paper ba za ka ci ba. An fahimta? Yawwa, sannan kuma kana da wani abin da yake damun ka sai ka yi kokari ka magance shi. Ya kasance ya yi soyayya da wata kuma Allah bai sa ya aure ta ba, sai ta ce masa ya nemi kanwarta. Ya fara neman ta, suka fara, sai ya istihara, sai ce idan alheri ne Allah ya kara mata son sa, vice versa. To malam daga baya kuma sai ta ce ba ta son sa. Allah sarki, kwata-kwata. To ya zai yi? Yadda za ka shi ne kakura mana, ka ji ba? An ce ba a son kaka, ai ba sai kakura ne. Allah ya gafarta malam, mahaifinsa zai turo masa kuɗi, sai ya yi ƙarya, sai ya ce masa yana da kuɗi saboda alhali bayi da shi, wai saboda yana tausayin babansa halin da yake ciki, sai ya ce babansa yana da kuɗi kawai a makaranta gare ya haƙura saboda a yi cefane da kuɗin gida. Wannan in kai haka ka kyauta, amma ba sai ka yi ƙarya ba, ko ka yi bayani wa babanka ka ce masa baba ka bari kawai zan yi haƙuri in lallaba da sauransu, ka yi fama da waye, to baban ma sai ji daɗi ya gane kana jin tausayinsa. In kuma ka san da cewa dole zai takura kansa ya waye, sai kai wani abin da ake kira tauriya. Shi tauriya ya halatta, amma ba ko ina ake tauriya ba. To kamar wannan kana iya tauriya, shine lokacin da kake ce masa ina da kuɗi, in baka so ka yi ƙarya, kai kuma shi ya ce zai turo maka 10,000 ko 20,000, kai kuma saura maka naira 50 ko 100, ka ce ina da kuɗi, kana nufi nawa 50 a ranka, shi kuma don ya ɗauka cewa kana da kuɗi da yawa, sai zama baka yi ƙarya ba amma kuma baka sa ya turo din baka ji tausayinsa. Wannan shine tauriya. Akwai sauran tambayoyi amma gaskiya saboda lokaci ya kure za mu tsaya nan. Zan karisa karanta su amma shi mai rikodin yana iya yankewa daga nan. Sai in ce masa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.